Sababa na mun sha wahala fa. Wannan aiki sai ma. Kai! Who goes you? How they fire you? Ah, you are the Chris. Hey, are you a donkey monkey? I am a army. You are a civilian. Kana bangaza na ko? Kai ga dan iska. Eh? Who goes you? Sa. Kai? Sorry. Don uban baka kamata a ce tunda na to a ce ka kauce in wuce. Sa. Walla ina da magana. Dan ina ma tambaya. Kai? Ni zaka tambaya? Ina jin ka. Allah ina so ya ga ayyuka da kasa. Wannan ce tambaye? Sai sa. Na baro shi gida. Amma an jima idan mun haɗu zan dauko shi. Oke sa, look sa. Si sa. What? Na ga muku nawo yana gida. Yes sa. I am army police. Sorry sir. Yana gida. Bed down. Sorry sir. Bed down. Sorry sir. I said bed down. Bed down. Wannan ma da ban tayi ne. Sorry sir. Sorry sir. Oh, no.